ina kuke yaran makaranta aiki baya ci gaba sai da ƙoƙari. To yanzu idan za a ci za ka yi nasiha ga uwanka da ka baro a gida, me za ka ce da su, wani ikirari za ka yi da su a kan karatunsu, ya dace su ci gaba ko kuma ya dace da su nemi na kansu? Gaskiya idan ka ce wannan tambaya zan ce da kai gaskiya yan uwa ta abokanai na waɗanda a cikin ƙasar ne da waɗanda kai ba da karatunsu, gaskiya idan sun bi shawara ta gaskiya na fi da son su sa su yi karatunsu, don gaskiya karatunsu shi na mafi alkhairi wajen su kuma waɗanda yara ƙanana waɗanda ba a sa karatu ba, ina roƙo ga iyayenmu maza da mata da Allah su kokarta su kai su karatu makaranta ko ikwal. Alamun da yaro ya taso da ilimi ne, wagga rayuwa ba dole bane yaro ya taso shi na ɗan kankane ka ja ce ma sai kasa daga kawai za ta wadata ko wurin bada kawai, wannan rashin hankali na da amma da ya zan shugabanni ba su da labarin abin da ake yi, kawai yanzu dai za mu ce da su ga tunan da al'amarin da ya kawai sai godiya. Ina kuke yaran makaranta. To yanzu Malam Ahmad, wani irin gudunmawa za ka yi, wace irin shawara za ka bayar ga abokananka da ka baro a can gida wanda ka baro suna karatu da kuma inda ba su fara ba? To idan ka ci kuma wace irin gudunmawa zan ba a kan yara waɗanda na baro abokanai na masu karatu, to su dai masu karatu abin da zan ce da su gajarce su yi karatu su, don gaskiya ka baya ci gaba sai da ƙoƙari, kuma da karatu gaskiya koyon ilimi baya yi ana bacci. Kuma da karatu gaskiya koyon ilimi baya yi